أنوار التنزيل. أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. An haɗa Alƙur'ani da sallah ya zo fiye da sau ɗaya a cikin Alƙur'ani mai girma. Haɗuwarsu ya yi kama da kwatankwacin haɗuwar iska da hydrogen, kamar yadda haɗuwarsu take samar da ruwa wanda jiki yake rayuwa da shi. Haka haɗuwar Alƙur'ani da sallah suke samar da ruwan rayuwar zuciya da lafiyarta da samun ƙarfinta. Alƙur'ani da sallah abincin rai ne da guzuri zuwa wajen Allah Maɗaukaki. Su ne abin alfahari a wajen Allah, wajen ɗauke damuwa da samun rabo. Wannan shi ne ainihin nasara a duniya da lahira. Allah ka azurta mu da raya darare da littafinka, shi ne majibincin al'amura mai iko akan haka. أنوار التنزيل.